shi yasa yanzu duk duniya babu addinin da ake yaƙa irin addinin musulunci. Mun kai zamanin da alqabid ala dinihi kalqabid ala aljamr, wanda ya riko da addini kamar ya yi riko da garwashin wuta ne. Kuma a rayuwa kana ƙara haurawa sama, riko da addinin yana ƙara wahala. In kana ƙasa ya fi sauƙi, amma kana hawa sama ya fi tsananin wahala. Saboda me? Saboda a lokacin an fi faɗa da addinin. Makiya addini haka suke sha'awa, ba su da aiki a duniya da ya wuce yaƙar addini. Duk wani abu na addini har ana sa wasu musulman yanzu kyama, musamman iyaye mata da damansu a yanzu akwai wanda suke da kunyar siffatuwa ga addini ko a wajen sanya kaya ko a mu'amala, don kada a ce me, don kada a ce su masu tsaurin ra'ayin addini ne. Saboda wannan suna shayi. Yanzu ya zama an kai matakin da waɗanda suke yakan addinin a mata har a ci musulmai akwai waɗanda sun fi masu kare addinin bakin magana. Har wata idan ta yi magana sai ka ce yanzu wannan daga sai musulma ce kuwa, kai yanzu haka ya tabbata kuwa, kuma sai a ce maka ai iyayenta ma wallahi kaganta ma limamin juma'a ne a da, amma ba ta da shayi, ba ta da shayi. Kuma sai a rika challenging hukunci na addini, waye ya ce miji ya fi mace fawa, waye ce kaza da kaza, sai a rika challenging ayoyin Allah kuma ba a san implication din abin da ake faɗa ba. Wannan fa ya kawo irin what a man can do a woman can do. Sai a zo wajen romo a yi ta musu da shan zuma, amma ba haka ba to ga wajen tudun hatsi a ji a yi dakon buhu mana, ki je ki dauki buhu kwano 100 a gadon bayan ki mana, nan akwai musu ne, ana fasa dutse a kauye, ki je mana. Ba a fasa dutse, ana daukan buhun siminti a ka, ku zo ku rika yi da jan tireloli sama da tirela 1000 a Najeriya, duk maza ke ja. An samu kwaya ɗaya wai ta gwada ja, aka yi ta yawo da abin, to ai kaga kenan ba sabon bane. Inda sabon ne wa zai magana, dan kaga aran ma iya jan trailer ko na abu ne, ko kakkarfa irin sa kaza a ko na abu ne, sai a zo dan wani wuri na sai a ce wai what a man can do a woman can do. Allah ta'ala ya shirye mu, Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya, Allah ya kare mana imanin mu. Allah ta'ala ya halicci namiji daban, ya halicci mace daban. Wallaili idha yaghsha wan nahari idha tajalla وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم. ka duba suratul layl, ayoyi 4 sun sheka. Sanda Allah ya kira mafi bambancin abubuwa a duk duniya, yace na rantse da dare a lokacin da yake yayewa, a lokacin da yake rufewa, da rana lokacin da take yayewa. Ai babu bambanci a yanayi da ya kai dare da rana. Sai yace wa ma khalaqa dhakara wal untha, da aiwa man khalaqa dhakara wal untha, sai rantsuwa da kansa da ya halicci namiji da mace, sai ce inna lalle sa'ayakum ayyukanku la shatta, wallahi daban-daban ne, wallahi daban-daban ne. Haka Allah ya faɗa, mu mun amince da haka. Akwai aikin mace da Allah ya bata, in ka ce nayi ka haɗin da matsala. Yanzu ka ajiye ni a gida ka ce nayi sati in rika kula da kicin, ina girki, ina renon yara, ina canja musu pampers, ina musu wanka, ina shirya su tafi makaranta su dawo, mai shan abun nan in hada masa, in sun yi farka bacci na tashi kenan, gaskiya ba zan iya ba. Ai ba boye ko in kika ce anan kin fini sun ce wallahi sami ina wa da ana nayi biyayya, ni ma I am loyal here, ba musu. Amma kuma akwai abin da zamu fita a waje mu yi, in kika ce zaki kin san ba daidai bane, kin san ba daidai bane. Allah ya raba ayyukanmu daban-daban. A cikin halitta akwai bambancin aiki. In ka kalli halittar mace, ai halittar ta ya dace da ɗaukan ciki da haifan ciki da shayar da shi, suna da haƙuri. Shi yasa ko a makaranta karantar da nursery, primary da makamantansu mata sun fi mu iyawa. Dan ba nata bane, yana fitsari sai ta wanke. Amma ka ɗauko gardi ka ce karantar na fitsari sai ce to ina baban, ku kira su a waya iyayen su zo su, ina za ka shiga ka riga wanke ba ɗaki, ne ka sa akwai matsala a ciki. Sannan mu a halittarmu daban ne. Shi yanzu namiji ya yi haka da hannunsa ka ga ƙarfi, ka ga muscles, irin yadda arama yake ka karfa ya murɗa haka, wallahi ado ne. Yanzu arama ya rike ka motsa ka gagara ya kalle ka haka, ado ne. Amma mace ta yi ƙarfi, ta yi haka aka ga muscles, ta rike namiji ya yi haka ya gagara motsa, to wallahi muni ne. Ita halittanta ba wannan ba ne. Kai a jika kaman katako, ƙarfi ne. Ita ta zama kaman katako, to abu ya lalace. Ita adonta shine ana kama sai ta langwabe haka, shi kenan, to shine adon.
shine adon. Amma kana rike namiji sai zama kamar hawainiya, sai ganta da alamar ya lalace. Amma in ka taba shi kadda ka kaji, kai kadda ka kafa da zaka ce wannan namiji ne, kai ka gani. Amma ka tsaya ka hankali mace ka koma bayan ka fadi, kaga wannan ko ka bada sadaki zaka yafe, ka ji wannan mun yafe a rike ba bukata. To Allah ta'ala ya bambance mu ko, don haka sai Allah anan ya ce qul ya ahlal kitabi, ya koma abota littafi, lima tasudduna an sabilillah, me yasa kuke yi wa mutane saddu, kuke hana su shiga addinin Allah? Yanzu mu ba mu damu da addinin kowa ba, sai mu zo mu zauna a nan mu karanta. Amma in ka samu mai wani addini, shi kuma mu musulmai mu muka tsole masa ido. Kai mu namu muke bazawa mu saboda mai suna muna da abun sayarwa, to shi kuma mu muka dame shi. Amma mu kuma Allah ya sani wallahi bai dame mu ba, saboda mu a Qur'ani ba abun boyewa. In dai za a kasa hujja ne, ba mai kai musulmi bango a hujja duk duniya babu shi. In dai karfin hujja ne, ba a kada musulmi a addini, ba a kada shi. Kuma mu littafin babu soki burutsu, ba inda zaka zo ka ga wani abu mai kama da tatsuniya, daga kai ji ka san gaskiya ne. Zaka gama karanta bayan da aka ce mu a littafin mu cewa wai da ya girmi ubansa a shekare. Ga abu bai yi ba a ce da ya girmi uba. Ai kaga masu matakali akwai matsala a laramma, a ce shekarun dan suna raye da babansa amma ya girmi baban. Ko kuma a ce maka wai annabi wai annabi Musa lokacin annabi Adam da ya ci itaciya ya buye da ya ji Allah na zuwa, in Allah ya tafi sai ya huto, in ya dawo sai ya buya. Wai addu'in sai Allah masa dabara sai ya buya tukuna, daga baya da ya zai ce to ai na kama ka. To kaga mu a wurin ba za a buye wa Allah ba, ina zaka shiga ka buya? Shi yasa in dai karfin hujja ne baka iya kada musulmi, ba zai yi ba. To shi yasa sai zama waɗanda ba su son addinin ya ci gaba, kamar yadda Allah ya kira su alkitabi, suna hana mutane shiga ne da propaganda wo, da yi wa addinin ƙarya, da duk wani abin da addini ya ce halal ne sai ya kokarin mai da shi haramun don a nuna addinin ba daidai yayi ba. In ba haka ban da suke cewa wai musulunci ya hana mata yanci, a yanzu fa da muke magana akwai kasashen turai a duniya da idan kuna label ɗaya na aikin gwamnati albashin namiji ya fi mace ba daidai ba ne, ba a bata kuɗi kaman ka. Shekara 100 da ya wuce a kasashen turai akwai kasashen da in mutum ya mutu ma masa ma gado ake rabawa da ita, ana raba mata a cikin gado. Amma mai wannan shi zai magana akan addini, so da sai suke saddu, suke hana mutane shiga addini. Arama za ka yi ba mu koda misali na aya da za ka kara fassara wannan?